Wai kai Khalid wani irin zuciya ce da kai? Hafsat kenan. Ai zuciyata ta yi nisa akan sanki. Na ce maka bana son ka, bana son ka. Ko ana soyayya dole ne? Hafsat kenan. Duk wani wulaƙanci da zaki mini, nakan ɗauke soyayya ki. Hafsa da kin san irin san da nake miki, da baki faɗa haka ba. Hafsa zan so a ce kin bani soyayya ki, ko da hakan zai zama to ƙarshen rayuwata. Ba dialogue. Action. Wai kai Khalid wani irin zuciya ne da kai? Hafsat kenan. Ai zuciyata ta yi nisa akan sanki. Hafsat da kin san irin san da nake miki, da baki faɗa min haka ba. Na ce maka bana son ka, bana son ka. Ko kuma ana soyayya dole ne? Hafsat, zan so a ce kin bani soyayyar ki. Hafsat, duk wani wulaƙanci da zaki mini a soyayya nakan ɗauke ki. Action. Hafsa, duk wani wulaƙanci da zaki min nakan ɗauke soyayya. Hafsa, da kin san irin san da nake miki, da baki faɗa min haka ba. Hafsa, zan so a ce kin bani soyayyar ki, ko da hakan zai zama to ƙarshen rayuwata.